don horar da matsakaitan sojoji, suka yi jaji don horar da manyan sojoji, suka yi air force base a Kaduna don horar da sojojin sama, suka yi police college don a horar da ainihin jami'an tsaro, suka yi Kaduna polytechnic. Duk su Saddauna su suka yi wannan. Su Saddaunan nan su suka yi Kayenji dam wanda yake nan jihar Niger. Su Saddauna su suka yi Bank of the North don aje kudadenmu. Su suka yi Kayenji dam wanda yake nan jihar Niger. Su Saddauna su suka yi Bank of the North don aje kudadenmu. Su suka yi kamfanoni na yin fulawa, masaku na ainihin yin garin fulawa, na yin magunguna a Kaduna da Kano da wasu sassan arewa. Wallahi har zuwa yau ba a kai ga su Saddauna ba bare a wuce su. To don Allah 'yan siyasanmu, don Allah, don girman Allah, ku rika koyan irin ba siyasar wulakanta juna ba ko faɗa da juna ko aibanta juna. Ina ma duk wanda ya halarci wannan taro fatan alkhairi, yanda Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya, Allah ya ba mu gagaruman nasara akan wannan taro. 'Yan takara Allah ya ba su kyakkyawan nasara. Alƙalai Allah ya ba ku ikon yin cikakken adalci kamar yadda muke muku kyakkyawan zato.